Ya mai girma mai shari'a, ƙara na kawo, ƙara wannan azzalumin na kawo. Ba a nuna da yatsa. Me ya faru? Dawo nan gurin. Ai ita na nan ina nan. Kai, kuma nan gurin. Ke dawo nan. Kai, ka dawo nan. Ke ki tsaya nan. Salamu alaikum. Har Allah gafara ta. Macuci azzalimi. Me ya faru? Ya mai girma mai shari'a, duba da yanayi na haƙƙin makotaka, zan yi tafiya na ɗauki matata na kaiwa wannan mutsiyacin abokin nawa, makocin nan nawa, domin ya riƙe min ita amana. Dawowar da zan sai ganin ta ne da juna biyu. Shari shedan ne ya mai girma mai shari'a. In ba mahaukaci ba damsar ba zai rufe ta zai bani ajiye matarsa. Luka ba fesa alƙali, bai kamata abin haka ba. Yadda da amana, kabla babu wani kanin tsoron Allah. Sai dauki mata shi amana sai ya bani. To ka san aka ce kuma a guri inda akwai namiji a guri akwai mace, za a iya samun shi da a gurin. Saboda matarka ce kenan. Zan ba kwarfe ka fa. Sai na samu na wata ibar taliyar maulidi. Amma yanzu tunda abin haka ne, ni in ta haihu ba na ba mai dan. Kamar ya ka ban min dan. Ba na son magana, ba na son rigima. Kowa ya san da ba na rigima. Ina respect din mutane. Zan sha agwaluma. Ɗana ne? Ɗanka ne, ni ba abin da zan da wannan ɗan. To in ba ɗan gaba ba matarka ta haife shi ba? Ya mai girma mai shari'a ya kamata a min adalci. Duba da cin zarafi na da wannan makocin na yi. Mai girma mai shari'a. La ƙara maka wani duwawu. Zan sha agwaluma da cizi. A sashen doka na 52, sakin layi da 8, bangare na A, ba, ca. Wannan kotu tamu mai albarka ta sa za a yi wa baban tinkiya dandaka. Ban yadda ba, za a bar yaro na ya zama maraya. Ai ba matarka na haike ba, ƙarya kake yi. Ai ba matarka na haike ba, ƙarya kake. Luka ba fes, ƙarya ne wallahi. Ƙarya kake dan matar ubanka. Wallahi ƙarya kake. Yarikan gindi ku ci abun. Wayo gindi na zai. Luka ba fes. This one na baban tinkiya. Lafa. Mai gida magana nake maka. Na ce ka sake ni saboda yanzu ka talauce baka da komai. Kawai ka sake ni saboda ka talauce. Gwaran auri wannan abokin naka da ya kuɗi. Kawai in sake ki. Kawai ka sake ni. Na sake ki sake daya. Shikenan. Au ka sake ni? Hello? Dan Allah ka taimaka ka aure ni. Ka aure ni? Tunda ka dama a baya ka ce kana so na. Cin gada ka da Allah. Ki samu ki je ki koma gidan mijinki. Domin wallahi a halin da ake cikin su ya fi ni rufin asiri ne sabon kusa ba. Au, shi ne mai kuɗin. Don haka sai an jima. Dan Allah dan annabi mai gida ka taimaka. Dan Allah dan annabi ba dan ni ba ka taimaka ka maida ni. Ka maida ni daki na dan girman Allah. Kaga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce aljanna ta masu haƙuri ce, dan Allah ka taimaka. Kawai ki ci darajar manzon Allah. Ki san a rayuwa inda ka ci mana manzon Allah. To mi abin dan manzon Allah. Amma ku ne na fakewa da manzon Allah. Ku cuci mutum ku ci mai dan manzon Allah ya haƙuri. Manzon Allah ba abun wasa bane. Ba matsala normal ne, kin ci arzikin manzon Allah. Yau wato shikenan, nagode mai gida. Luka ba fes. This one na baban tinkiya. Lafa. Bajar bajar. Sai ka ji gagwai, ka ji gagwai, na ji gagwai. Bajar bajar. Inna ma amuru. Shinkafa da wake wallahi tana da daɗi. Shinkafa da wake. Bajar bajar. Dan gindin baba kai. Kai mutumina Allah sa ruwan sama. Allah ya shi bukatun. Allah ya shi wannan azumin da muke yi. Bajar bajar. Wace ce badur basar? Ke ce badur basar, ke duka ma face. This wannan baban tinkiya ba. Ni saka ta buliki saboda zaki faɗa mana wallahi. Yawwa. This wannan baban tinkiya, this wannan real AB dan gajere. Ba wai bai. Luka ma face. In ba haye in kwabe in miki duka da dan kwanjinan na bu Allah hikina. A wai nan kuna kallon maza kuke ma kanku. Avoid this. Dalla ga fara rufe mutane baki ta ganin ka sauran yunwa ne. Za ku baki saboda fara ubanki fa. Kai da kai. Kaga wannan gashin na ta Allah yana da laushi. Allah kamar iyai. Lafa ɗana. A huci haka, lafa.